من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكفار والمشركين. أيها الأحبة في الله، وخلاصة العقيدة، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي تحية بإذن الله مباركة طيبة، هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسلامي إذن إلك تعالى سابو كم يأتى أسلام يوم إذ يغى سابقا عن إلم إنا إلتا ميرو بتمسور من كوراك التي ينتلا نيرو شيني لابد من ما يغى عن يسوع من كوراك التي رمضان مي هو عن دوغن داري تشيني لا ننكر إلى بشر كوريك سنين بشر كورنني إلك تعالى سنين لأبيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن حديث إن شاء الله. إن فإذا ليه هو ذاره ينتا إلقى يتارا إلقى ماري إلقى تعالى ذا أمير من هو تعالى أمير بنا دخي من فكرة الجنة إن ذنوبي إلقى ماري إلقى تعالى أمياتك وكن يم إلقي بيه من ذنبه da wukan yin iko yadara in lantar yi da zafi ga iko ta alaru iko na jirgin nila wani ga mara iko za a mila sannan a cikin mai ke yin ruji da zunne ga inda mara iko ta alada a magaka finai da makarai da suhi iko ta rama kwamfan kunyoro wanda ofi ne rashin إِلْكَ تَعْلَمِي وَشَيْطَانُ وَنْكِتِنَيْ إِلِي جَنُونَ لَهُ وَكَيَّنْ إِلْكَ لِي أَرْضَكَيْنُ وَنْدَيْهَيْ إِلْكَ تَعْلَمِي بِتَعَالَ وَرْكَنْتَيَوْ إِلْكَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَمِيْتَ أَرْسِلَامَيَا أَمِيْوَاتَ فَتَعَيْهِ إِلْكَ تَعْلَى لَا وَرَيْكَيَّنْ مُدَحَيَّنْ تَيْتِي وكيان وغيان فلا إلك سبحانه وتعالى أن يزمن لي بالنا لا فيها أم دولك كن يرون رسي إذا كنت وغيان كان لباطل يجي كلا أليل وي إلك جرق على إتحي كهي مكو إلك ما إلك جاء أن يبدو أشرك إلك تلم ورجانا كي تسوي جريلا أم تستبيل كم جزل بكوسو إلك من الجنة أسلام كي يمسن باني نمكر كنشي وين دنيا لا غيرا إذا ما رئيس سبحانه وتعالى لا أمدهم بانهم يتي إذا تعالى مدوره تيتي كفارة كنجي دون ريتيس أسلام كي يمسن باني كي يمبو إذا ساري جنسيرا إذا يجب ما رئيس أمي ساري أموراني إذا يمتاء الجنة ديام إذا موقي ينشندي إذا تعالى أمير كفاري قرينيس Wajikan mungkin saya sih ilmu mari itu dah alir mana ilmu tuan desmannya. Asalnya mereka yang menghafalnya sih, selain mereka yang menghafalnya, dari menteri, kemudian biro menteri, hari ini ilmu ni ada sendiri, ilmu ni wahala. Asalnya ilmu ilmu saya yang mari, hari itu mereka yang menghiji. Alai da wai kai yambe yake ji jare kai jare mu buyan nuni ka tarra idan ma yi ko tsala ga a masuban a wace wanda al kilama wanda kan ga da ka tsini dunya ba kuma mu gori ala da mu gori ya ji ne ma yi ko da irko musuban wa yote kunya al kilama kunya kan ga da ka tsini dunya ba kuma mu gori ala da mu gori wanda ce Ira kena solat itu adalah mereka. Ira memang ia ini sudah menjadi Quran itu dan dia mengenal mana suka. Ia mengenal mana aljannah. Ia mengenal mana suka mana kamu. Orang itu
kai ta ila mai ga albayai da zan kai ilmi suru ilmi dangai ilmi dubanmu ana sakan wa qur'ana wani sauyin wahan gane mura woman da za ku yi kayan ilege wani safari ke shi bi jari iman duwa lallai safari gono irin to mutum ido na mannan mota kan wahan banda mota kwara kan adadin ka ne a gode wani gona alfaɗe banda gana Jadi mahu supaya boleh tu kalau akan dia supaya boleh ini, insyaallah kita kalau supaya boleh ada urusan apa macam ni. Yang ini mahu ini betul ni dia sila mereka, wajib waktu kalau kita nak jumpa, walaupun kita sendiri pun tahu, ane ini pun terusai dengan ibu bapa kita dalam ni. Ibu bapa macam ni bukan di sila mereka. Jadi mahu dia waktu na jumpa kita sama ni, kita dalam alat ini dia wana. Ikut mabana, ikut mabana. Amin. Ikut telefon gambar hingga tambah, gambar hingga kita tengah tambah gambar hingga nara. Walau sesi nuna kena, kini kena kena ikut mabana. Ikut salaman, boleh macam segi kena kena. Itu salah mengenai konsepsi insyaAllah usaha kita menggunakan sekapsi memulai alam dan menyebu ada sih urusan berus maju sih insyaAllah yang menunggui kaya berilahan dan menyebu bersama orang jauh kaya berilahan dan nantar dari dia cinta itu itu mulai itu salah ada amirah rumpul manusia itu menjaham jannah itu surah sanati suratul maryam Irga da ko ayi wucin duwa nudin kai insha Allah ya zuna ayi wucin din da za a ko yadda ba ne ko salama ta alama wa zukur fil kitab maryam idin samadat min al amatan sharqiya in ka subhan ko tala adu labari bi annabi da kariya amsa على أنك زكريا مثال زكريا الفجاء جرب من يلقى على سبيل سيسام إن يلقى إن نقول دجلا كان جنو إن نقول على جاء أنك زكريا إن نقول دي أنك زمان ولا أما الفجاء تنقول شواني يلقى ولي يلقى سيدني إمران إلا أن أنك زكريا جربه فلن كريم Imran zin duk cikin dino a manhajar yara alfadatin da yi da ba a sallah. Kirkwai ta ala na su da minara da duka yau a manhajar ganin kirkwai ce ayyaba da gaya ce. Bayan gari lokacin kuma wani tambayar kuma yi nuwan dai an yi wa buwa an da lauto kun yi wanda duk ce. Imane jin da gama ra hayyan ku aga makari aga wonte wori wori se kullu wonno inno no jiniri ko inno no haye ko kuja albarkan tawo dum kullu be ko ino waliyo annaji na go be sawani da talibiya wai wala wuta ta ta hamlatu in ku takuda wai wala wonno na mariya mahai kan da ta annabi sayyid maryam yau mun fata akwai sadora din da suke ji riwayi ta kuma al aqal kana ko suru ce dan kuna ji turo ido mai ko kan turo ido ni da guri kan turo ido ce akwai in dunya da abira ru mun ji kiriyan an war ke ji waru ni turo ido ga bara amana wa kula kun mun bi idan da Allahu akbar Al-Qur'ani Al-Man Inna nu sabakan go ga bakar ido na di janan akwai wani ci tsa kan suru ido sabai go mu anin ga fatai karkara he ido ya fata anin ga mayo feri ido go mu an ka kan go mayo Allahu Akbar ido go ga mai amma wallahi suru ido wani ga muwaro ma da ido yana gaba mu wani sai haila domino al haila wallahi abin da albarka ne su bai haila wa haikono kana hanka hana kuma ne mala ta gori tan ne ko yarda
دوگو ایسا میرے ایسی جا جا پڑا ایمان کنانی بھی دیکھنے کا دارائی کو رو گو خیلی کا رو گو تو وہ قرآن ہو کر راجی ہو لیمون بھی گوڑا گوڑا ہے بکھا رہی تھی ہنے ما دا ملنے پر نئی دو مجھے دے ہنے ما بکھا رہا شاید اسی آو چھنے وزی و مبالی انکم بیتم مانے ہیر کوئی مواری ہنے ہیر کوئی مواری مئی ارزکن بھی ایدکن ایدبا ہوتو ایدو مہتن پر ریکونی لن نمت کن اندر زکریہ ہنے ہیر کوئی مواری یاسن مواری امی مواری ہیر کوئی مواری ہم نورا ان بولنا گوا amma kai ko tun hayya wani wani ga ko ne ko ne wai wai ir ko mu ji hala da sabu ko da sabu ko ji san fa da din da hayyan ceci ceci ir ko mu ji da albarkan ce ir ko mu ji da kan da ta al-islama kan ne ir ko dana ir ko ta mai ga ma abura kani in dunya amma mu sai ir ko ne ro ida din ne ai ko hayyan dai ne gaba to hayyan ko ne ma banni wani gaba farkuna ne daban sani da kalbin na yi kwaimwarai hatin gurce ci mata ta zama maryam yawon a na yi kwaimwarai kwaimwarai ido wani idan rodin ta yi na nwarai wala kan hati yi na yi kwaita ido wani mafi kwaya na yi kwaya na yi kwaya na yi da annabi ul abamai da annabi da zanta bai yi da annabi isa goyira annabi isa goyira wajen ta yi ni di kayonin wari a zafoni idanin lokacin kurkin da za a harke zirgin da irmasa daga ruwa a goben da ke cewa duk ruwa mu irmasa farga irmasa daga gara don mulkan maramun bi ne bare yango irkwai da ala inda mulka bi ne bare matkana ba a mini isi mun gurgun hannun wasu da ji dama mai fi kwalla wajen ta annabi gungo wasu daga goben da irkwai da ala warayen irkwai ne kanga kwarai ne ne bare irkwai ne na tabbatar da daga nan da irkwai ne da tabbatar da irkwai daga nan kai yan ko ne maryam ne mu ke sa makki da ruwa maryam da maryam mu kanga ta da kai izu wai izu albarkante alfada albur man kai ga lamba ga halaka mu kuna halaka mu kuna kai ne mu wai wai aljanna ne da za ta yi dunya ra maryam Allahu akbar Maryam in kullu mala'ika zuman ne Maryam da nan wuyinza kan mala'ika rufin bene iya laka Maryam no an kan dai ko dan kula mu ne Allahu akbar Allahu akbar ya annabi ne nan dai ga wai annabi da yake nan yara dan Maryam ga ta annabi dan wahayi inda kan adu wata da kike kan adu ko ta ala wani ta kada wai annabi shi dan bare mu ta ne ne wani bari ne ran dinga ba rai ba da ke ra wata kai mun ne sai mun ma wa bai wai ko bai ba ba a ga tare din ne ga kon a ga tare ko ga kon in dunya ce kalaka banan da annabi ra wai gurshi no amma wai ko da ran sai ce in dunya ra ka kin ko gumboni ba irin ne ce ba a wani gori da za Khadija annabi ko katiro irko dole ga mala'ika da bin don san dabe na iya irko mene mala'ika da sai koi mene annabi sai amma ce khadija sai ai irko ne mai salama da in ka mala in ko ne wa sha Allah dole sai maryam ala bawo hukure ko gano irko annabi sai wa hukurtin kitabi maryam annabi ni wa filla ni al-ummati al-qur'ana wa maryam wa al-abawi maryam wa tarikhu maryam kissa makkana ni gaba kuma sai da maryam albada baitul maqdis dingara e tazu umbene nuru na go gaba kuma albada go gaba kuma nuru ni alsa ilko ko tsara la kul ala alaka ati alfajri gota min samura alfajri una murad fi ni la ko da muwa ko gori wai gori ji ko murad fi ga fatta da mu gori ko ala la mu ko sa da ran ta ko ko ti din ni ne murad ite ko ta ne ga ji da da makka ko ni sa je ra kauye la ta salan ga yan sino
kwasandiyan isbahu nege diwe wala yidru muhade te kuri ji fufu me yaru in ko mo guda da ni muhade te bi e ka wunde ya ko ko wani din wano abu maryam ko maryam fatta din dara da ma ka bi tan din dara da ji bi goni da a ci ha goni da ni mu goni din dara da ji bi goni da kila sabu ka da fata kana fata al fada ko sabu kai maryam an fonda samu abu manza akwai saduwa al qur'an inna lil qur'ani tabadat min ahliha makana shaqiyya wa fatun jin maryam fatin da jama'a wa kullun jiya fatamu fatamun mu lakal fatanna lam bayyana lana tikan abgadi mun fi mun kulwai gore da na fada ta digi ne ba ko wata jin ne gore ne da gore da mun gura alfa wallahi amma abu wata jin ne algoritmo ma kan ba da wata ne a gurbin nan ba abu wata jin ne din ma san ne kan da fadda mawala hayatin din ma ma jin ba na an ya islamu da mu ruhu ne ko wannan da ba mun gore kan wanda lakkan kan da yawa idan kan ikon albarka da mira idan ko sala ne kana fata kun goyi da kunai na dana ana kwarana a ko sajo ana sun go kursi dia in an da kwarana mu rutse kan ko sala da mai da Allah ne dabunan gudan idan da fara gore dama to ana sado ko idan da fara gore dama fa arsalna ilayha ruhana fatama salala basan sawiya tintai malaika da me su tunane ko da malaba fa arsalna ilayha ruhana to yi ko da ga maryam da zaba gidi a iman tara idan wayo kan mana ne gidi albo ko ne ko tala ne irin da borobon kana ga mai malaikat jiri fata rabbala laha basara sawiya malaika mu ifi na baraka ta albo su hanno kan adiyo wai wai da kullu mu sidiya ne man da yake ko ki ko ce malaika a ko bayo da darayo da ko da wannan hananiyo albaga ne ne maryam ne ta ji biya wa kursi inda gore ne ka hin ya ci baba kai ne shi ne zo ba har ko kursi ko har ko kursi gidi sai ko ne ka san maryam jibril albaga ta maryam ji malaika ne ko yi ne mu san da kan abuka maryam goka jibril mu ga ku bai gore shi ne ko gore mu shi ne a tabbatar ne kan lalle hakika goyo wa ayyo ne na goyo ayyo ne ayyo ne dai an goyo ari mun dai sai da an goyo wani so goyo ne ba ni da mun ne inde sai goyo ne idda ne so kun goyo goyo sa dole ko subhanahu wa ta'ala la mai yufi da ne mata Allah ma inni a'udhu bi rahmani min wallahi aiwe mo fatai ce shi koi su janta da amiwani in ko ne ne wani in kun ta tafiya har ne wani mu gure ko in ko sai kuma dai sai garin di sai fitina aiwe idan wayo wallahi ai ba bai da yanni ne mu tarbiya in ko sai ba kuna tare maryam ki malaika da wuri sai ya ce aya kan ne ko ba amci mu ne ne ko da rabar da shi in kuma mun ta zai sai kan in dunya bayan sai ka albada iman daraja albada in ku ta ala ku kai ni sai bai ba da mutum sai da dinci Allahu akbar wai gowa albada ne ga ku ta rai akai ku ku ko ne kai ya a gobe sai ku ko da bawo ga har ni bi go ku shi ga da idanin ne to koyo kan da bina da ganda ta gobe idan ku ta kai
ni wala kawo ne wala kawo ne kuma mun yi da rawa ko shi kalir ko tanin sarai fi billahi in mutum shi ni kuma ne ne da bara in ne mun da bara ran da kuma sai da kalma da don ku dai da Allah ko ni da wani mun kana da sanu shi malaika su dinne sai kul malaika su dinne mun sai ana rasulur rabbiki min lakka wa kan dai mun sabi gaba ne ai mun ka rasul bi tele ne kun fotare ai mun sa ki tele ne wo je da dai kirkon dole ran ka ne ga ai mun ka mun dole ai ya tele dole kai ko tana ne don kan da wani ga lahu ai kirko da ya su ban adamai ne ga kirko da ran ka ne ga ne ko ki ci sai kirko to san mu san san dai ne an ha ba zai gola man da fiya eh ko ne mun sabe cin sai ne da haiki ne idan mu in han na kan bi siya wannan ko ni da haida salama eh dai ko ne ko sai in ka ra ko ra wani ne ji ji mai ko to mu ji ji wannan ko ne ji hai alalan al'amun tsawon kan da hayyan to kullu jibril ne maryam ta da hay maryam mu sun da hide amma ni ji a san da ru amma to wai ku ina da hay ka ga da kasu da rasulun dan maryam ma wani son no da hamu mun ko da boye ane ifo hayya ba iri ko ni ne shi ne sai ka daga hay dan abun da lakka da lakabu kan ne da ruwan sa ne kula ne wala ta bora kula da lakkar koyi san yake anani fira ne jibril ke ala tanne ya kunu kun fa yakun hayani ko da mutum ne na mu
malaika sun da wajen ci Maryam ta alƙala son Maryam duka abin ko wallahi ko sanu a su walaja'alahu ayatan lillahi wa rahmatan minna wa balaga walaja'alahu ayatan lillahi ido ne kan ne ga gunda kan mulma kai irko ne wazo hanyar gadan a matsayin dunya adami da ke wazo wa rahmatan minna wa balaga a matsayin su ikan ku irko ne kan ke ya tare da mai wa kana amran maqdiya wa kana amran maqdiya sai ne kan ku ko banda ci Maryam niyyata a gate ne niyyata a gate a kan nufi a gate amma ka ci tare da yin gafan mu sai ku baka ci Allahu akbar asin ne ko kai fa amalatuhu an sabaqu minhi fa sabaqu minhi an suka san nodin kigo ke da tere ni da Maryam mun da bai Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar wani wani ko tana yayin san mutabi da alkur wani wani ko tana dun da san wahan dukin kina an bin hinkan ta ko kala han bin da ko kala han bin ditu kalira ne kalwa kun ba da ko ne ku fahim kalwarin ko kan kan moro yayi ne ba ga tarin amma Maryam ne ayyan tare ko a gugun da ko hayyan dun da ta kai ko ya annabi anil labaran di kan gun da bayan cira da gun ko nan da alburdi tare ko har ga tara gun da ko annabi ne din boyta cin wai wala gun da da ra haro ne kan ko a wai tare din boyta cin wannan da an fara da ke kuri ke boyta cin an bar da ke baki ke boyta cin hadisi mun ke na filin kuri ko ya ga mu da ba na imamu bukhari ne kan ya tarara hadisi lambar yinka da wanda ke bihin da al-imam muslim hadisi lambar yinka da wanda ke da wata ce ne nan annabi ne ala hali ga ta ala hali ku ga din boyta cin gono al-kadajen dai da gunda ku koyon kalamu ko to ta kai wani gaba ba ke gunda rayu ko kalamu ko an duba de wani ne an al-fadati ko ke dawra amma ibn maryam an gunda tamu abu goma da bai har gunda goma ta abu goma an duba da kana kalamu da ko gunda de ko wala ba ta kile ne ba an ne wallahi ko ne ke kan an duba kana ne da ko gunda ba ta ji ko wallahi gunda ko an daga kun son da hannun da ku an da nan su kofi inna mu kai fu inda hawan wani an daga kun ayi lidda an ka jo gara an yi mu kai ka jo gara ne amma da suka da hawo ku ko ku shi mu wuna kida bidan ka dingar ka kan gobe ne dingara kan irko da mala'ika don tana tare ko ne ya Maryam inna Allah astafaki wa farahaki inna Allah astafaki wa farahaki wa safaki ala nisa'i alamin ya Maryam qul ya Maryam qul ya rabbiki wa qul ya ya Maryam inna Allah astafaki eh Maryam yiko ni sinte in dunya wa yiko ni samu be ni yiko ni sura wa taharati yiko ni halan ni taradin la are ai kursu na ga min jibani wa astafaki ala nisa'i alamin in dunya wa gurbu ba mun be ni yiko ni sura ala har aljanna la mun go gurbu ko bai ni يا مريم قلتي لربك مريم ما قلت له يقول كم انت تفيد واسجدي من تنانا قل ابو غا مسجد وارفعي مكان الذي يوم الجنه جماعه وقتي كذلك الذي جنى ليه اما تفيد من الشيطان الذي يسعى عملك بيت المقدس جنى مسجد الذي جنى كم الذي يوم الجنه يا ومن بيت المقدس دينك
கத்தை திங்களோடு உயிர்த்த திங்களையும் அழைச்சம் இருப்பது திங்களில் கூதாதான் கொண்டே மகளிர் இரு திங்களில் கோபி தாய் கூட்டமே போல் போட்டினால் நம்ம ஹரீஸ் சப்பத்திற்குள் ஜாதா அன்னபி முகமது zunubukan mutum din gare da targama ihi tusun fi dumma kan bisa irin da hukumi dumma kan boye dinga zunubukan ne sai iga malaki bai da iko ne ya wannan ne hawo kan bisa haramni hawo ko da ko hin da aniya gore ne da kan mu wannan da ka haram zunubu iko da ya a ga al'umma ko gore
for sabo kana ce ga ruhi zai ce amana dai ga for sabo din ka da kuje ga kuna ai zo wanda da mai nuwa a kare inan da mai nuwa goga te wata inan da mai nuwa internet ne ko sai shi ke shiga samba ko dai ka ga samu dole ka ga amfani inan da mai nuwa babu koro wala dai zo niya koro ne dai zo gani kun kunni go ta sauro ko ko da ni ko wallahi ko ta ko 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 da ko ko ne idiya ma tare ya da ba ga shi ne da ron ni ko wallahi ta ko ko da ji na re amma ko da ko go amma ko ko yan gurin kan albo da go go ko ni na sai yin ba ba iya ko ta ko kan ne kan da ta ni ko wallahi da za ko ro san mu amma kan ba aro suke niman dai kun kota mu ni da aron kota kota amma sai nan kun kan ni ido ne ni kun da ga sai kota mu ra to dai kan ba ni sike ai dai dai ko har dai ni ni ido ne kota mu wannan ni kun da sai ma nan kun billahi alladhi la ilaha illa huwa kun kute da baki wa roga ta wallahi to ba ni ya dinga ba mun bai ni ba kuma sai mu hakuri din da ku wallahi mun kun din ku ni ko ta gure ku da habu idan de ko de wani din ni ko ta gure de ko de ai kun kan da ra mu su so kun da tsaji kun kun ai kun ta ni su yi ma je kun ka wani ko ta gura za a yi de ko de ni riya ai dai din ko sai dai mu ci dare da su fara to ai kun ta gure sai me yi mai wallahi ka ko ta gura da mu zagoyin da jesu inda amalan inda ba ba inda wa amalan wani annabi da shari'a kun maryam kwale wata da inda harifa wari kare yana ta da san inda wo mutumin wari dai kan ala ya maryam annalaka hada kana mana dai kan dai yarwo abur malikun mana dai kan dai yarwo amandi barkan bitin daga da kai bai kwanda a yana kai bani a sadan wakilan yau a gaba bai ne mare muka ni ba ga gohan nan ni ga gohan nan ni da mai lola ne hawan gite kan wakatin sai ware wani maryam bi kan annabi da kariya ki na kara da kawo guru da kariya ko bi ka da kariya ko bi amana ki ne mai amana ga mai duka ga yana da ido am kunga dan ja annawa ce dan maryam bi wani ne kun maryam da ne ta ne baba ko ne billah Allahu akbar Allahu akbar baba wa rokan gobi wallahi arsku fi kallalewa inda ba kun mance ne wa ro iri ko zo ga don ta yi wakan da yake ne wuri gara Allahu akbar nan ne ba ro aljanna da'in duniya maryam na aljanna wali Allahu akbar in kuno da arzikin da barkan haba na rafuku da yaki mamasha in kuno da kan buɗe ya mano daraja barkan haba ce yi ba wa kurku ni da ni kuma bi ne ni wa ji ba mun ta kuru wi da da din kan bai san mir kuno ni wa ajal da mun ta kuru a da tuwa kan bai san mu a bir kuma da kuru ta da ni wa ta in ko ya annabi al sahaba yi mu tarihu in ko da ko kan ne ko wai sur kan ni an da ba uwan yin wuce na kaji bai an gane ma ya ce lakkal ya ce bonduniya ba ba ce khaira ce bakare gurin uwan sur kan bi annabi da kuna a manje annabi modan koyi mu sahaba abu ilan ka halira abu da annabi go madina a gaban kan kaji annabi muhammad in nan da mace modan mu ta ba annabi ce
inge mu guba gubaya ada annabi annabi sunna ko ninge bu ila bora amma wallahi irko na no ko ko ila tada ala ga ko iyo jahu ubay so kadi yawo se mu kabok tabo adikar dinne de ginna nyanan inna nyaga ta annabi mu diyo ko min anniya mo dinara alfaga akai ga ko ne mo dan yang mau kai kosan ni mau kon dan yang am ni mau hanke am ni mau sembuh am kelam gua wonder wonder am ni mau dia mau ni abang dia ini am ni dia ini mau ni al gua mau kita ni asam muka bonsai jandara am kon dah dusha am ni mau ni mau am ha bisa bang berkat jandara sama yang abis ni mau ha bisa bisuan ai kurke ni mo ga wala jinni al abor ni mo tego ne kula ko jinni garin a jinni garin da yake akwai to wanda ya ayyaka an ga ga wala hal mu da kala la barika annabi mu sallallahu alaihi wa sallam ane to wo kai ku ba inna lillahi iza hal azzi lahu annabi la umar yanno ana abu bakar yanno la barika go ko go irata hal la bodo da atifa ne ya na bihi ma ya nani ala rabu kulkan mu na shaba to bora ba su ta inda da mu kai amiri ko bora ne jama ba su ko bora ne to da ito mun da ne ne yawo yawo da da mu fi kullu alwali amani annabi amma labaro ne ya aka hadisi na to din sai din kan da ban niya Allah ta yi da ni ma inna ma yusuf ta'ala qadara kan da kariya ma alaiko kai laka lokai abai dai ka walla maryam man tiyi da kutu inna ma yusuf ta'ala dai ka hamalatu fa intaba bihi makan faqiya maryam na gunda tambu maryam saman kai laka lokai ne maryam ya da lokai to albada an qaranan aku sadura lalla wa khay da ma aku sadura allah ma ne mate إلى جمع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نقيا منسيا فأجاء أهل المخاض إلى جمع النخلة البدا دروب الغند يا ريم دا شابته هيم دنقوا البدا
abotan yadda na alama sana je البدا ويبراكو غسلا بن حسر وسني فناداها من تهتها ألا تهلني أي يموت التوهد ريض وفتاتي بارو الله أكبر الله أكبر إيوان قدروا مدامة تنتل لك لقوا ألفاو لمن في قواو سلاحوا لقواو ممور لقواو أرضوها أبو Aizan na ko da lakkar ko da salamu ko da sai aizan a cikin ofe da shi. Albaga. Aizan ai tambayi. Ya rawu shi. Albaga ne ne aizan ai ka. Muratan da aizan ga wannan bagari ga. Ido fatta ta yi dunyara. Wai ne ido sai ga fatta ne hukun dara. Ijina tarihi albaga ne ido kuma ka ta kai dunya ga mura. Annabi Isa kuma dun mataka wa wa ina so albaga da ka sai ga mai idan wannan ke ci ma da bangwala annabi Isa in so ya so ko nan taraka ina ko in dunya da ka idan ko da ban kare dai goma ma dai kan ne goma ne kan ne albaga in ban kare to ni na ko ce ga annabi Isa ka in minyara ban kare ga da isuwa Allahu Akbar ni dole ma Allah ta hadani nin ta go sanan mamma ai guna nin sunguru ni dina matsara irko ne da ba ni dina go hasara da irko ne shi sai dina wata akira ta ka hukura Allahu Akbar a cikin ta ka hukuru go sanan Allahu Akbar ana sai to kada ya ala rabbuki ta hada ki tariya ba ma ta hayyan dai ne nan ko kan ko ijina da bin ne mu kan gane ka da jeri da bin ne mu a hay a dalila annabi Isa hadi ga hay mun mu ji da kai ko da bin ne ko ga kan ke jiriya amma bai ko ta ce da bin ne mu no hay a sai shi da yin mu da albarka in santa nan ko kuma ka ka mun ka ga kogo irko da alana aljanna haro ka sai wai wata aljanna haro gudu ana aljanna haro wa ya hai ne mu ma ga aljanna haro bare da ala rabbuki ta hada ki sariya wa hudi ilayki tujri'i nakra ilaiki nimdi duniya wurin tambako ka riga wannan da bijin in nakara da bijin wurin nimdi kan mafo ka riga to sai ta alaiki ruta banjaniya da bijin wurin sun balgata kan nima yoda daga da bijin da kan nin igaban iwaye da kan aka tanjiya da ni mafati da bijin da yoda fakuri fakuri Nima hankaro ne kan wajen da.